Hello, baby. Kin san abin da na kira kin waɗi maki? Wallahi matan nan ta gida ta ba ta wanka ba ta wanki. Sakara ta ƙazamar banza ba ta gyara gida. Kullum muka tashi wallahi kullum muna cikin kunci wallahi baby na kagara ki zo gidan nan saboda in samu canji. Allah baby ina son ki. Kai I love you. Ya bar wallahi ki san kin nan da kika manje na ji daɗin shi. Kai wallahi ina son ki baby. Ai ki rabu da matan nan wallahi ta kusa ita ta yi gidansu. Matan kamar jaka ba ta wanka ba ta wanki. Kaya sun barke ba ta iya zuwa ta gyaro sai dai ta kai ɗinki. Ina son ki wallahi. I love you, I kiss you. Haba, kai bari min kiss wallahi abin kai ya kashe ni. Ai daɗin yawa yake yi mani. Wallahi baby ana son ke baki da kala wannan kishin jahilin kishin nan ko. A ranar Allah ƙaunar ki nake. Wai don gulman zuwa a sharar gida. Gyale ta kawai ina jin ki. Ina ji. Wallahi mata kishi gare ku. A ki shara yin kishiya. Kai wallahi kin rafin daɗi. Wannan kuɗin da na samu an san isan shi wannan yau da na gobe. Yoris. Ya cin hanci ka kaso. Bari in baka. Kai ni ne ma kamar ɗan cin hanci. Me zan yi da cin hanci? Ba ga ma ina cin hanci. Wallahi Allah bai baraka mu ke faɗi mutum daga cikin shi a wajen shi dan uban shi sai ya ji wata ma da ke to mai. Dan uban ka mu za ka faɗi ma aka ce ma ban san da kananka da Bello Turji ba. Bello Turji da na san dan uwan ku ne ba harin daji ma an ce ma kanan kawun ku ne. Ina bai ko wani abu za ka ansa hannuna na san ba harin daji dan uwan ku ne kuma na ruwa ma asiri. Bello Turji ma an faɗa min dan uwan ku ne amma na ruwa ma asiri domin kake so yanzu in ma yi. Illa bai kuɗin kuma na hashe badawa ba zan baka ko shishi ba illa bai. Bello Turji an faɗa min dan uwanka ne amma ka zo ka tare ni kana ne. Ki bi shi yake kana wani jajjare idanu to ba abin da dan baka kuma kana da kali ka iba mu dima ba har kai dan uwan Bello Turji ne. To ni yanzu da ka zo waje na me kake so in ma zo kake ka faɗi min ka saki tsiya ta saki uku to ka zo ka rubuta da kanka ka ce min ka saki tsiya ta saki uku sai in je in maido ta gida. Gaskiya baba ka yi hakuri to amma baba dan kutumar ubanka ni na ce ka bani auren na koko ni na zo. Can ko ka je ko kai cuku don ku manna mana ita dan kun ga ina da kuɗi to yanzu kuɗi ya kare kuma yarinya ta zo tana mana jan hankali tana mana rainin wayoyi za ka zo ka ce ni wai ni zan rubuta ma takardar da kaina to ni na ce ma ku bani auren tata ko ka je ko ka yan kulle ka kaga babana da kuɗi kama ga kuɗi wurin ka ya samu ma aiki in ba dan shi ba yanzu ka zauna cikin wannan ofishin asarai to ka rubuta da kanka ka ce ni baban yalo na saki diyarka saki uku kuma daga yau na ƙara ganin ta gidana sai na ci ubanta kuma yanzu na koma zan iya watso mata kayan ta waje ahalin shan taba sigari ko ku kaga ta ban gane ku ba to ka rubuta da kanka kuma ba haka ba yanzu in hukunta ka kai sirkin asara.